kun san wani abu da maimakon labarin Mahdiya na wannan Hayat bin Sa'id, wanda shi Hayat bin Sa'id jikan shi Usman dan Fodiyo ne, wanda shi da ya ji labarin Mahdi na Sudan sai rubuta masa takarda. Takardar na sana a cikin hukumar littafi da na mallaka a kona man gidana da labarin manshurat, ana ce mashi manshurat, an yi foton littattafan wasiƙun da shi da aka rubuta mashi Mahdin Sudan ne da kuma da shi kuma ya rubuta. To a ciki akwai wasiƙan Hayat bin Hayat jikan ɗan Fodiyo. To shi sai amsa ba Hayat bin ba, ina yi kuskure na ce Hayat bin Sa'id, Hayat shi ɗan Bello ne, an fahimta ai. To akwai kuma Sa'id bin Hayat ɗansa ne. To lokacin da shi Hayat sai ya gurbe wutar kada yana nuna shi ya ɗauka shi ne Mahdin da aka ce zai bayyana. Ya ce dama kakanmu ya bamu labarin zuwanka, kuma ya ce in ka bayyana mu yi maka mubaya, saboda ka ga mubaya ta da mutanen al'umman ƙasarmu ya zuwa gare ka. Shi ya ɗauka a rubutun, shi a wurinsa shi ne wannan Mahdin da ake jira ya bayyana. Kun san da yau mutane sun an sha samun mutane da aka ce musu Mahdi Mahdi Mahdi, amma sai sun wuce sai a gano ba su ne wannan Mahdin ba, aƙalla a duniyan ama kenan. Amma duniyan shi'a ko da an samu wannan ba wanda zai yadda, ko da wani ya zo ya ce shi ne Mahdi, kowa ne zai haɗa da shi ne kawai, ya san ba shi ne ba, saboda shi Mahdi a fahimtar shi a wani sananne ne. In abin ya bayyana ne ba wani wanda zai shakko shi ne. Amma da duniyan ama da yake su a tsammanin su wata rana ne za a haife shi. To in wani ya zo ce shi ne kila sai a ce ko shi ne sai ya wuce a gaba shi ba. To shi ke abin da nake so, abin da ya sa tunanin muku da wannan magana shi ne lokacin da shi abin nan shi Hayatu ya rasu sai ya zama sun ɗauki ɗansa Sa'id a matsayin halifansa. To sai kuma lokacin da shi Mahdi na Sudan ya rasu sai suka ɗauki Sa'id bin Hayat a matsayin khalifan Mahdi na Sudan. To sai ya dawo nan ƙasan, da ya dawo nan ƙasan lokacin Bature na mulki shi ne sai ainihin ya zauna wurare daban-daban, sai kafin har ya zo a yi lokacin da ya zauna a wani gari wai Dumbulwa kusa da garin tsohon garin Fika, wanda sarkin Fika ya ce zai ba shi mahalli duk inda ya ga dama ya zauna ƙasarsa, sai zai tura mutane a masa rumfuna. To sai zaɓi wannan wurin gefen Rafiya ka. To suka zauna nan. To sai ya zama na lokacin sai aka yi juma'a a wannan garin. To sai Fulani suka bumbuntu da yawa, aka shiga lokacin ba yawa mutane suke shi kamar yanzu. Mutanen suka haɗu wala Allah kila a ce ko sun fi dubu, sai a lokacin kuwa suka kai tura suka ga wannan haɗari ne, yana neman ya dawo da nan, sai suka yi suka kama shi suka shi ne a kai shi ne an kai shi wurare daban-daban, amma suna tsare shi ne ba a gidan yari ba, kamar a samu wani gari a killace shi. Su Dr. Mustapha Umar Sa'id, wanda Umar Sa'id jikansa ne Dr. Mustapha Umar, an haife shi ana tsare da su ne, sun zauna a Baminda can cikin Kamaru wajen shekaransa 25 yana tsare. To sai ko 1957 ne shi lokacin da majalisar Arewa suka ce ya za a yi a dunga tsare wannan mutum, su suka ce a sake shi. To da aka sake shi aka dawo da shi sai Borno suka ƙi karɓansa, Eji Sokoto kuma ma suka ƙi karɓansa. Sarki Musulmi na lokacin ya ce a shi taƙamansa shi jikan ɗan Fodiyo ne, shi ma wannan jikan ɗan Fodiyo ne, shi ba dai ya zauna tare da shi. To sai sarkin Kano ya ce to shi ya zo ya zauna tare da shi, shi ya ba shi wuri. To lokacin ina dai ina kawo muku labarin ne yadda abin da ya faru da Bature 'yan shekarun baya kaɗan bayan a lokacin shagari ne ma lokacin. To sai aka gayyato wannan Sadiqul Mahdi na Sudan, aka zo aka ƙaddamar da
ainihin ginin don akwai kabarin sa nan akan hanya Maiduguri daga Kano. In kula da kuma mutum ya wuce zai ga an sa CTV. To ainihin ginin ba su su an kwace ne. So suka yi wannan ginin ya an yi mashi kamar mene kamar wata. Da kabarin sa na wurin sai suka su to da aka fara taron da aka wannan taron shi ma Fulani suka bumbunto daga ko'ina. To sai abin ya firgita su. To sai suka ce to shi kenan an kwace ginin. Yanzu an bar masu masallacin amma su shi kenan an fasa santa an ba su wani. Tarihin wannan na san wani dattijo da ya ba mu tarihin Hayat bin Sa'id a wani gari digil kusa da Mobi. Na san yanzu Allah ya masa rasuwa tun da kuwa lokacin ya tsufa sosai ba ma ya gani. To abin da ke tara da ku shine lokacin wato kasantuwan ba a manta ba. Ku ga shekarun nan shi lokacin da Bature ya ga taro ya yi taro na Juma'a sai ya ɗauki mataki. Ya kulle shi shekara 25. Shi kusur ko wannan lokacin gwamnati na san ko ba su ba magidantan za su ce masu lokacin shagari ne da lokacin rimina gwamna. To a lokacin aka yi amma sai duk da haka sai suka sake kwace ginin suka hana. To suka suna kaga tabbatan cewa mutane su wa'annan mutane har yanzu ba su manta ba.